aure sunnar ɗan amina da daɗi yake, mai zamo manema lada bauta muke, idan kun biyayya neman lada kuke mata. A zaman gidan aure ku yi koyi na faɗi nana, kun ji ƙarshen girma, har gidan mai girma. Sadaka masa duka shatan kile fatana, mai nunan kauna domin Allah shi ne zaɓina. Biyo koyin maza Allah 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 Allah, zakirin maza korin sunan maza Allah Allah, mai kwana sallah Allah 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 Allah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ya madubin dubayya ni na kullo kauna kan zancen soyayya, zo karbi jayayya mai zona tsanina zuwa gun sarkina. La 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 la. So da zukin kauna har ya shige yana, kiro ko nake fata na karke farni mai ban kwana.